sai ya ɗauko ya sa kuma ya yi dama already in za ka waƙa an fi so ka dinka yi da ma'ana. To in kai abu da ma'ana za ka kawai ya yi, amma ba ita ba ce waƙar wallahi, ban kuma sani ba zai saki ɗaya ne ya ne Allah masani. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina so in gaya wa ku masu cewa da miliyan biyun sai ya karɓa da kaza, to insha Allah miliyan biyun ma zai karɓe ta, zan bashi, ya zo zan bashi ta. Kuma ba shi ba, ku sani daga yau in dai zan featuring young artist sai na bashi wannan kuɗin. Daga miliyan biyun nan abin da ya sama ya danganta da yanayin da ake ciki na kima kuɗin. Kuma in Allah ya hore muna yadda muke ma, balle kuma muna sa ran mu ci gaba. In Allah ya so ya yadda wannan miliyan biyun zai karɓe ta, na bashi ita, sai in ya so sai ku samu cikin dutse, ku ɗau dutse ku buga a kanku ku haɗu ku mutu. Yanzu da ya kawo waƙan nan kuka yi ta tagin ɗina, da ne muku banza ban yi ba, so shi ma wani abu ne daban. Me yasa matasa ba ma tsayawa mu kalli me muke yi? Duk sanda muka zo da abu, duk kankantarsa, in dai ba a saba addini ba, an yi kuma koyaya, sai ku ce alhamdulillah, ku yaba, saboda me gaba a samu wanda ya fi shi. Amma ku kullum ku dinka kawo abubuwan da za su sa mutane su dinka jin tsoron shiga al'amuranku. Ba haka ake ba. Ko manya a ƙasar na abin da na gane kenan, mutum yana so ya yi maka alheri amma tsoro yake kakkaje ka faɗa, ka tona ma asiri ko wani abubuwan da suke faruwa kenan. A'a, an yi masa, sai ku ƙara masa ƙwarin gwiwa. In tasa ba ta yi ba ma, sa'a ce ba ta yi ba, gobe ma wata za ta yi, wani zai kawo wani ta yi, ko shi ya kawo wata ta yi. To amma tun yanzu ya fara tare irin wannan masara, a to ku jira ku gani, Allah zai bashi sa'a in dai muku banza bai kula ku ba. Kuma in wannan waƙar tasa ba ta yi daɗi ba, ta waye? Haffa nasiha ya mai kyau a ciki, ya ce ya daina faɗa don kowa, ya daina menene, ya daina kaza. Haka ne rayuwa, ka daina kallon wani, daina faɗa don shi, daina ba ruwanka da duk abin da ya kau da kai da shi. Ya kuma gaya muku rayuwa yadda take a ɗungurin, ba abin da ba a yi ba, bai ba, ya yi da ko ya yi kaza, amma yanzu a condition ɗin da yake ga yadda yake ciki. Me kake so ya ce ma? Kuma masu tunanin a'a ba dole sai na ɗora yadda zai ɗora ba, saboda shi hip hop yake. In na ce zan hip hop, ƙwarewa ta bata fita ba, dole ne zan tankwara ne sai in dawo kan layi na, to shine waƙar za ta fitar da wani unique abu daban. Amma in yi hip hop na bi shi da hip hop za ku gaya mana hip hop ne? In ka ɗauke Idris Abdulkarim, lokacin da ake hip hop ɗin suwaye suke yin su Buzo ɗan Fillo, su Cast, su IQ, duk gasu nan, ku je ku tambaye su. Wannan ana ma magana 2002, 3, 4. Amma ku zo ku yi taɓaɓatu, kuna ta ɓata kanku lokaci. Ba haka ake ba. In mutum ya yi abu, yaro ya yi, ku mara ma baya, ku ba shi goyon baya. Kuma shawarar da zan ba ku, maganar gaskiya, wannan international ɗin da kuke nema babu ita a arewa ba. Wacce kuka gamma a kai, ko kuna so ko ba kwa so, ita ce international ɗin Bahaushe. Menene? Yanzu mu da Hausa muke waka, ba da Turanci ba. Inda Turanci muke waka muka samu ɗaukakar, so duk inda muka je haka za a saurare ta da Turanci. Kuma da Hausan, in ka ɗau kamar misali, ka ɗau waƙar down, ba da Hausan ba aka yi ta, da Allah ya yi ta fitan, ba fitan ta yi ba. Wanda baya jin Hausa bai ma san me yake ba sai ya yi. Komai lokaci ne, komai lokaci ne. Ka je international ko ka je ina, ba shi yake ba da kuɗi ba malam. Ka tsaya ka mayar da hankalinka, ka kalli inda za ka samu kuɗi. Mawaƙan nawa ne daga 2000 zuwa yanzu, daga 2004, 3 zuwa yanzu 4, 7, duk ba mu san su ba a kudin, yanzu suna ina? Ba duk yawancinsu sun zama abin tausayi ba? Ku tsaya ku mayar da hankalinku a inda ya kamata ku mayar da shi. Ku tsaya ku ƙirƙirar wa kanku kasuwa.
yanzu Allah ya taimake ku ba kaman da ba. Da idan mun yi